idza kasura al-manamu an gurin barci kai ta barci ka ki tashi an yi kiran sallah fanabbihuni yace ku je ku horkan ni fa innal umra kun ga kwanukan rayuwa abin da yake sa su zama gajeru yawan barcin dare na'am idza kasura al-kalamu dan zance nayi yawa fasakkituni ku ce min ishuru fa inna ad-dina kun ga addini yahdimuhu al-kalamu abin da ke bata shi yawan magana na'am idza kasura al-mushayyab yace in abu mai sa hurhura yayi yawa faharrikuni ku motsa ni fa inna shayba kun ga hurhura yattabi'uhu al-hamam bayan ta mutuwa wa fil khabari ya zo wacce ai subhanallah bad daɗi ko sai ko ba hurhurar mutuwa za a yi ga dama a daure a yi hurhurar ko majima me kace a karamin kallon wa fil khabari ya zo cikin labari idza nama al-abdu ɗan bawa ya yi barci akida shaytanu ala ra'sihi sai ɗan ya mishi kulli uku aka fa in qa'ada wa zakara Allah in ya zamna ya ce la ilaha illallah na'am in halatta qudata sai kulli ɗaya ya kunce fa in tawadda'a in yayi alwalla in halatta qudata sai kullin nabi ya kunce wa in sallara rak'atayn in yayi sallah raka'a biyu in halatta al-qudatu kullaha dukkan kullolin sai su kurkuce fa asbaha nishidan sai mutum ya waye gari ran shi sake tayyibun nafsi mai daɗin rai wa illa in bai yi ba haka asbaha kasalanu sai ya waye gari raggo khabisul nafsi mai zuciya bar daɗi wal laylul qa'imu dare mai tsayuwa yatanawwar bi nuri ibadatihi yace yana haske da hasken ibadar mai ibada kan waji kamar huskash yuka an shabin abidun an yi hikaya ga wani sarmayi mai ibada annahu qala ya ce nimtu an wirdi laylatan wata ran na kwanta ban yi ba wurdin da nake na neman gafara fara'aitu ka anna mihrabi qadi shaqqa sai cikin mafarki naga inda nake sallah gurin ya tsage wa ka anni bi zuwarin sai ga mata qad kharajna min al-mihrab sun fito daga gurbin da nake sallah lam ara ahsanu wa anam ahsana awjuhan minhunna yace ban taɓa ba ganin mafi kyawun huskoki daga su wa idza wahidatun fihinna shawha sai ga wata ɗaya a cikin su ita batta da kyau lam ara aqbaha minha man ita kuma ban taɓa ba ganin mafi munin ta ga magana fa qultu liman antunna sai na ce kai ku matan wane ne wa liman hadhihi wannan kuma matar wace ce fa qulna nahnu layali kallati ma baina suka ce mu ne dararanka wanda suka wuce kana ibada wa hadhihi laylatu nawmuka wannan kuma mai munin daren da kai barci ce yau baka yi ba ibada aka ce da ka tashi ibada a daren ka wannan na'am falau mitta fi laylatika hadhihi da mutuwa kai a wannan daren da kake sallah la kanat hadhihi hazuka da wannan ce matarka ya kusata ubangiji za a tada ka matsayi abin yabo ya ce an zo wa manzan Allah wata randa an zo wa annabi wata randa